Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kada ku manta idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan wasa Cristiano Ronaldo yana son komawa kungiya wacce za ta halarci fagen gasar nahiyar Turai wato Champions League. Sakamakon kungiyarsa ta Manchester United wacce ta gaza halartar gasar nahiyar Turan a kakar bana. Cristiano Ronaldo din baya so abokin karawar shi wato Lionel Messi ya kamo shi a fagen cin kwallaye a nahiyar Turai din, wanda ya rage bal 15 tsakanin sa da shi da abokin karawar tashi Messi a cikin gasar nahiyar Turai din wato Champions League. Duk da dai ana ganin ba lallai ne Messi ya iya zira kwallo guda 15 a zakarin nahiyar Turai ba, duba da yadda PSG take da zaratan 'yan wasa. Shi dai Cristiano Ronaldo din yana da burin ya buga wannan gasa na nahiyar Turan bana, domin yana ganin rashin halartar wannan gasa ka iya janyo masa matsala. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sake nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa mai shekaru 29 na ƙungiyar Barcelona wato Aubameyang ɗan asalin ƙasar Gabon. Cewa Chelsea din ta daɗe tana zawarcin wannan ɗan wasa ba ta samu damar ɗaukar shi ba, a karo na biyu ta sake nuna sha'awar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince za ta ɗauki ɗan wasa ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗan asalin ƙasar Brazil wato Anthony. Ana cewa Manchester United ɗin za ta sayi ɗan wasan akan sama da fam miliyan 80.77 da sauran tsarabe-tsarabe fam miliyan 4.25. Ɗan wasa Erling Haaland ɗan asalin ƙasar Germany ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya samu nasarar zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 3 a wasansu da aka yi ranar Asabar. Sai dai ɗan wasan ya shigo ne bayan hutun rabin lokaci, inda ya samu nasarar zira ƙwallayen guda 3 tare da taimakawa a ci guda ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta huce haushinta inda ta kama Bournemouth ta ci 9-0. Sakamakon ƙungiyar ta Liverpool tunda ta yi wasa guda 3 bata samu nasara a kowanne ba, sai a wannan karo da ta buga wasa na 4 a ranar Asabar da ta ci 9-0. Ta dawo gasar La Liga. Ana ganin a gasar La Liga za a sha tseren balabalai tsakanin gwaraza guda biyu wato Karim Benzema da dan wasa Robert Lewandowski. Sai dai a jiya dan wasa Karim Benzema ya ci kwallo guda biyu, wacce ya ci ɗaya a free kick ya ci ɗaya a ciki, wanda ita ce ta zama cikon ban ɗinsa ta 3 kenan a gasar La Liga. Sai dai Robert Lewandowski ya ci kwallo guda 4, inda ake ganin za a sha fama tsakanin waɗannan gwarazan 'yan wasa guda biyu tsakanin Karim Benzema da Robert Lewandowski. Muna godiya da kasancewa da kuka da mu a wannan tasha ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun muku sahihan labarai na ƙwallon kafa. Sannan muna roƙo duk wanda bai mana subscribe ya daure danna mana alamar subscribe idan na ƙararrawar sanarwa. Sannan idan bidiyon ya burge ka danna mana like. Muna godiya sosai da sosai.